Masha Allah, masha Allah. Wannan yau ne landi 4 ga watan Ut na 2025 zuwan mai girma mai daraja Abdurrahman Chani ofitar de reference, wanda wannan ofitar ita ce wadda aka yi domin ofitar kinnan daga cikinta wasu mayya wanda ake zuwa kasashen turai a yi musu magani, kamar wani shugaban kasa, kamar wani minister, kamar wani deputy, to duka akwai maganin su a wannan wuri. Kuma ba sai sun tai wata kasa ba, ko wasu mayya da fair masu kuɗi su tai wata kasar London ko wata kasar America ko wata kasar France su tai su jiya, to akwai jiya nan wannan ofitar da reference. Shugaban kasa mai daraja Abdurrahman Chani ya zaka ne domin ya jinjina ma ma'aikatan da suke cikin wannan ofitar da reference, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa musu da cewa su yi aiki na gaskiya, aiki wanda ɗan ƙasa duk idan wani abu ne gare ka ko wani rashin lahiya, to duka akwai magani da dama wanda za a yi a cikin wannan wuri na ofitar da reference. Wadda ofitar da reference komi akwai, yanda dipte zai tafi ƙasar Faransa ya yi magani, ko ya tafi ƙasar America ko ƙasar London, to akwai magani a cikin ofitar da reference. Haka wani minister, haka shugaban ƙasa shi tafi wata ƙasa wurin magani, to akwai magani ofitar da reference. Yau ne yau shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani ya zo ya jinjina, kuma aka yi wannan ceremony domin jinjina mu wannan ma'aikata wanda suke ba da ƙoƙari kullun cikin ofitar da reference, da sauran ma'aikata na lafiya wanda suke aiki duka a faɗin Nijar baki ɗaya. Yan uwa, ina mun fata alkhairi. Allah subhanahu wataala Allah ya ɗauka darajar Nijar. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani General Darme, Allah ya kare mu shi, Allah ya kare mu gwamnatin mu ta CNSP yan Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu, maluma masu addu'o'i ko da yaushe wa ƙasar Nijar. Allah subhanahu wataala Allah ya karbi addu'o'in ku. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwa, ina mun fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.